shi wannan na kambun baka malaman musulunci suka ce ko lafiyanka kalau, ko da lafiyanka kalau, wallahi in kai wannan tajruban cikin ikon Allah sai kaga canji. In akwai alaman ainu ko mas a jikinka sai kaga canji. Suka ce abu biyu ake so akalla a sati kai amfani da su so biyu, ko da lafiyanka kalau. Aka ce me? Aka ce shine ashih ma'asir, kambun baka da cutar hasada da sihir. In mutum zai ɗauki amfani da su a tsakanin sati so biyu, duk abin da ya shiga maka duhu sai Allah ya fitar da shi. Aka ce menene? Aka ce ka samo ganyen magarya da ta zargadi. Wato shi ganyen magarya da ta zargadi aka ce in akwai lalura a jikinka kana wanka da shi, ka bar shi ya bushe a jikinka, aka ce ka ba da minti 2 haka, in akwai alaman ainu a jikinka ba za ka yi nutsuwa ba, ƙaiƙayi zai dame ka. Ganyen magarya da ta zargaje. Mata maza ba ku santa ba? Me ta zargaje? Wa fura? Ana sa fura? Yana da ɗaci. Na? Babu yake ba mana. Bakin ba wani wala Abdullahi. Bai zarge da bakin ba da wani. Akai ma shi bane kuma ba sai. Dan zarge yana da kanshi.